الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. ‘Yan uwa na musulunci da imani, bayanin mu a yau shine neman ilimi. Yanda ka san kowane mutum yana neman yanda zai samu ya rayu, ya san yanda zai lissafa dukiyan shi, ya san yanda zai tambaya yana nufin wani gari a nuna mishi. To haka yake wajibi ya tambayi aljanna gidan ni'ima, wanda musulmi zai yi ƙoƙari. Allah tabaraka wa ta'ala ya gina sama wanda faɗinta shine faɗin sammai da ƙasai, aljanna ma'ana ya gina aljanna. Musulmi ya zamna ya yi raganci ya zan bai samu wuri a cikin wannan gida ba, a ci gaba da ƙoƙari. Fara bayanin mu malama yana cewa i'lam rahimakallahu, ka sani lalle Allah ya yi maka rahama, ma'ana Allah ya maka rahama. Annahu yajibu ala kulli muslimin, ya zama wajibi tilas akan kowane musulmi wa muslimatin da musulma mace, ta'allumu thalatha masail, san mas'aloli kaman haka, wal amalu bihinna, da aiki da su. al'ula mas'ala ta horko, bayani na horko, anna Allah khalaqana, lalle Allah shine ya halace mu daga babu, ya kawo mu, ya ba mu ni'imomi kala kala. Warzaqana, kuma Allah ya ba mu arziki. Abinda ake ce ma arziki abinda ka ci ka sha ka yi sadaka, sauran kuma kayan magada ne. Ya ba mu arziki, walam yatarukna hamala, bai bar mu rayu ba haka nan ba shari'a. Bal yanda al'amari yake, arsala ilaina rasulan, Allah ya aiko muna manzo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya zo muna yana mai bushara da aljanna, yana muna gargadi da wuta. Bai bar duniya ba har sai da ya bar mu akan hanya faratas. Ba mutumin da ke karkace ma wannan hanya sai mutumin da yake halakakke. Wa man ata'ahu, duk wanda ya mishi biyayya yayi aiki da abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, yayi hakuri, dakhala aljanna, wannan mutum yana cikin aljanna. Wa man asahu, wanda ya saba ma annabi sallallahu alaihi wasallam, dakhala an-nara, wannan mutum yana wuta. Wa dalilu qawluhu ta'ala, abinda hujja Allah yana cewa cikin wato sura a muzammil ayata 15, Allah yana cewa inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa inna lalle mu arsalna ilaikum rasulan, mu aika manzo zuwa gare ku shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mai shaidu akan ku, shahidan alaikum kama arsalna, kaman yanda Allah ya aika zuwa ga ila fir'auna, zuwa ga fir'aun, rasulan shine annabi Musa alaihi salam tare da uwan shi annabi Harun. Fa asa fir'aunur rasula, sai fir'auna ya sa manzo, fa akhaznahu, Allah ce muka kama shi, akhadan wabilan, kamu mai tsanani, shine Allah nutsar da shi a cikin teku. A ranar kiyama kuma ya koma zuwa ga azaba mai girma ta ranar kiyama. Na'am, abu na biyu kuma shine athaniyatu, abu na biyu, anna Allah la yarda, Allah bai yarda ba, an yushrika ma'ahu fi ibadati, ayi ma Allah abokin tarayya a cikin bauta. Allah ake masu juda, Allah ake bautawa, shi ke bayar da arziki. Allah tabaraka wa ta'ala wahdahu, shi kadai yake, la sharika lahu, bai da abokin tarayya, bai da mataimaki. Allah wato la yarda an yushrika ma'ahu fi ibadati, bai yarda a mishi abokin tarayya ahadun, ko mutum daya. La malikun muqarrabun, ko da wani mala'iki ne makusanci kamar Jibril. Wala nabiyyun mursalun, ko da annabi ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bauta mishi ake ba, ana aiki da sakon da ya zama ba a bauta, Allah kada yake ma bauta. Wa dalilu qawluhu ta'ala, Allah yana cewa wa annal masajida lillahi, duka wuraren sujuda na Allah ne, fala tad'u ma Allahi ahada, kada a kire wani tare da Allah subhanahu wa ta'ala.